farin cikinku da annashuwarku muka kawo muku wannan waƙa ta shahararren mawaƙi wanda ya yi ta a waccan shekara, sannan kuma yanzu gashi ya ƙara maimaita ta, ko kuma in ce waƙar ce take repeating ɗin kanta a wannan zamani. Saboda haka masu sauraro kada ku manta, wannan shahararren mawaƙi ya kasance yana ɗaya daga cikin mawaƙan da za a ba wa lambar yabo a sahun farko, domin suna ɗaya daga cikin mawaƙan da suka daɗe suna yin wato zamani. Kamar yadda kuka sani, wannan mawaƙi na musamman ne ƙwarai da gaske, kama ga lokacin da ya fara tashe wato wajen 2016 zuwa 17, wannan mawaƙi yana nan har zuwa 2026. Idan yi waƙa ba za a kushe ta ba, saboda waƙoƙinsa sun bugu suna ƙayatar da masu sauraro a kowane irin lokaci. Kada ku manta dai, idan wannan shine farkon kasancewarku a cikin wannan tasha ta mai albarka, ku daure ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana alaman ƙararrawa, yanda da zarar mun ɗora manhajar mu za ta iske ku a duk inda kuke a faɗin Najeriya da sauran ƙasashe baki ɗaya. To masu sauraro, wannan mawaƙi ba a nan ya tsaya ba, ya sauya salo na musamman wajen yin waƙoƙinsa na da kuma na yanzu. Wannan mawaƙi ya kasance a wannan lokaci yana yin waƙoƙin siyasa masu daɗi, waɗanda duk wani ɗan siyasa da aka yi masa wannan waƙar ko ya yi masa waƙa zai tsaya, inda ya tsaya ya fuskance ta, zai tabbatar da cewa wannan mawaƙi na musamman ne ƙwarai da gaske. Da a ce waƙar siyasa ya fara yi tun a farko, to da yanzu ko rara albarka. To amma wannan mawaƙi miss yake yi da waƙoƙin siyasa da kuma na biki ko na suna. Wannan mawaƙi ya ƙware ƙwarai da gaske a fannin kiɗan da yake yi na musamman wajen rera waƙoƙi cikin taushin murya, da kuma yadda ya iya tsara kalamai na waƙa yadda za su ja hankalin masu sauraro a kowane irin lokaci. Wannan mawaƙi ya cancanci yabo da godiya bisa irin yadda yake kawo waƙoƙi da kuma nuna zaƙaƙuranci a fannin kiɗa da kuma waƙa. Masu sauraro kada ku tsaya, ku saurari wannan waƙa daga farkonta zuwa ƙarshenta, domin wannan mawaƙi ya tsaya ya tsara baituka na musamman a cikin wannan waƙa, domin masu sauraro su fuskanci inda ya dosa a cikin wannan waƙa. Kada dai ku manta, idan wannan shine farkon kasancewarku a cikin wannan tasha ta mai albarka, ku daure ku danna mana subscribing, sannan ku danna alaman nan ta ƙararrawa, yanda da zarar mun ɗora manhajar mu za ta iske ku a duk inda kuke a faɗin Najeriya da sauran ƙasashe baki ɗaya. Kada ku manta ku dinga yi mana like da sharing domin ƙara mana ƙwarin gwiwa da karsashi wajen kawo muku shirinmu a kowane irin lokaci. Kada ku manta ku dinga aje mana comment domin tabbatar da ra'ayoyinku game da wannan tasha ta mai albarka. Mun gode da sauraro, tare da fatan Allah Ubangiji ya sada mu da alkhairinsa. Amin summa amin. A huta lafiya.